Yawa, lafiya. Lafiya kalau wallahi. Dama gwamnati ta turo mu. Na'am. Yawa muna so mu dauki sunayen magidanta da iyalansu domin akwai tallafin da za ta bayar. Na'am. To kai malam me sunanka? Ni? Sunana Habu. To iyalinka nawa? Iyalaina mu biyar ne. Masha Allah, masha Allah. Abu ya kyau ha. Yanzu fa na ga Ari ya wuce fa. Yau ga can. Ya kamata shi ma shi cikin Shi kenan to bari mu karasa wajen da suka gida. To madalla. Mun gode ko? Mun gode. Mun gode madalla. Yawo. Assalamu alaikum. Yawa, layo. Ai ba su ja kan biya asu biya bi. Barka da gida. Yawa, layo. Ki gale fa. Inda hamsin da gida. Alhamdulillah. Ya kana jin zako? To Hausa da biya kadan biya kwa gidi biya kadan ta ai mai dima. Yawa to alhamdulillah dama mu daga gwamnati muke. Gwamnati ta turo mu da sunayen mutane. Na'am. Domin za ta ba da tallafi wa magidanta. Na'am. Za ta ba mu sunanka da Biya ciwon kawai iyalai yayi zai. yawa sunanka da na iyalai da muke bukata dama gwamnati ta turo mu tana so ta tallafa mana. Na'am. Yanzu mai gida kai ku nawa ne gidanka yanzu? A gidana? Mu ku ne da yaro da. Uku da yaro da yaro ba kuma ne? Yaro ne karami danyen yaro ne. Yaron danye ne. What?